ta yi a ce kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hello haba alhaji ni tunda na zo ƙauyen nan nayi ta yi wa mutane tambaya a mun kwatance na kasa gane gidan nan naka alhaji. In ban da kai ne fa ba wanda zan je in ɗebo miliyan 10 cash a jaka 10 miliyan na lillahi. Zan ƙara dai tambaya alhaji miliyan 10 fa cash ba ni na yi tambayar amma alaikum salam. Da Allah tambaya nake da Allah. Gidan Alhaji mai sanda. Alhaji mai sanda. Alhaji mai sanda za ga yin wani tsoho fari haka. Dan fari. Na san shi. A gane kuɗi ne zan kai mai kashi miliyan 10. Wankin kaya ne na wanki. Zan kai mai. Su ne a jaka ka gane? Wallahi na san shi. Ni ba na son ne in je gidan ne ka gane? Ya zai ni kuma na ganka da shigan kamala. Ai wannan ai mutumi na ne. Allah. Kullun da safe mun gaida shi. Allah. Kai. Ka san kenan. Abun take fitowa da higo ko ba ko kai zan ba ni sakon. Ka bani kawai na kai kudin da kai kayan. Kana ji? Kudin kayan wankin nan. A bar da Allah a kai mai su. A kai mai? Nashi ne ko? Nashi ne. Wa za a ce to? Ka ce mai inji Umar. Umar dan Kundalo. Ka ce mai Umar dan Kundalo shi ya bai. Kudin nan kayan wankin nan da Allah kar ai wasa da su. Ayan Allah da har gaban Alhaji yanzu ma tan nai. To shikenan. Na gode. Yawwa to abokina. Na gode. Akai su. Akai su. Ana party. Gule. Ana party. Gule. Ana party. Bike me faru ne wai? Madugu? Na'am, me faru? Kudi a ina anan? Ana ka samu wannan kudin? Wani jaya ne wanka. Dan girman Allah. Wallahi ka ce da yau din nan akwai ina muka gane ina muka yi. Me haka? Kudin na ne yanzu a ciki. Subhanallah. Yana mana kyau, kudi zai yi mana kyau, kalle mu da kyau, ƙara duba mu da kyau. Yana mana kyau, kudi zai yi mana kyau, kalle mu da kyau, ƙara duba mu da kyau. Ka san kudi fa. Yes. Na ba Yeah!